wannan matsalai ba wanda ba ta damu a kana da duniya, data ko maza kuma ka ko yadda mata wannan ko yaro sirrin ya ko wuce babba. ka to Amma in wallahi Allah an ya barka yarda zan ba ba da wani magani ka saboda sai na rasulullahi wanda idan har aka jaraba a wannan matsalar ka ji sirrika wallahi malam duk wanda ya gwada sai bukatansa ta biya. Kai Allah Kuma bai ya da saka wahala, wa kai ne malam za da ka yi alkhairi. makanka, zan ba ku shi faka-faka. Wallahi in dai aka gwada sai bukata ta biya, ka tafi ka jaraba, ka hada wa mahaifinka ka bashi, ka hada ma ɗanka ka bashi, ka hada ma matarka ka ba ta sarka amfani da shi, bai da wahala. Wallahi in dai matsalar ka ce wannan ba za ka ƙara gaya ma wani ba a duniya in Allah ya yarda. Na bada saboda annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a yi mun sharing Masha iyayen Allah, da kuka ji za ku iya Masha Allah. domin kuma ku samu lada. Wannan mujarraba ne da izinin Allah. Sunana Halifin Fada Jibiya, masoyin manzon Allah. Ana nemo tafarnuwa ɗanya ita kadai a dakata, tana ɗanyarta sai a shanya. Idan aka shanya, in ta bushe a ƙara dakawa ta zama gari. In ta koma gari sai a nemi zuma wadda ba ta da haɗi. Ai ko a ina kake a faɗin duniya za ka iya samun tafarnuwa da zuma, ba su da wahala. Ko a ina kake, ko a Makka kake, ko a Madina, ba inda kake a duniya za ka ce babu tafarnuwa. Ko a Amerika akwai tafarnuwa, ita za ka samu ka daka. Idan ta bushe kenan sai ka nemi zuma original. Idan ka je gurin mai sai ka tambaye shi tsakanin shi da Allah mai kyau ce, in ya baka mai kyau ka an so ka tawo da ita ka zo ka yi wannan garin ka zuba a ciki. Wannan garin magani da ka hada shine wanda zaka rika cakudawa kana lasa da safi kafin ka ci komai. Shine wanda zaka rika cakudawa kana lasa da daddare in ka zo kwantawa. Haka zaka ba danka shi ma ya rika yi, haka zaka ba matarka ta rika yi. Wallahi malam in dai matsalar ku ce ta abin nan uku, sai Allah ya ba ku lafiya daga kaina, ba za ku ƙara faɗa ma wani ba. Ko da wasa ka hada wannan, ko da kuskure kai sai yayi da izinin Allah. Na farko, ga kowane irin sanyi ne yake damun mutum, kowane iri ne. Ko me yasa zubar da farin ruwa, ko me yasa gaban mutum ya kankanci, ko me yasa rishin karfin mazakunta, ko me yasa ka kasa kusanta iyalinka, ko me yasa ka kasa biya ma iyalinka bukata, ko me yasa ta ce tana jin zafi wurin saduwa, ko me yasa ta zubar da farin ruwa, ko wanda ke sa karkajin kamar ana tsira maka allura kwarkwaran azzakari. Kai in dai ka hada wannan maganin zaka san cewa wallahi Allah ne ya kwato ma al'umma na basu. Masha Allah. Amma in ka hada tsakanina da Allah sai ka samu biyan bukata insha Allah. Na bada saboda manzo Allah. Da wanda zai ce maka shi kuma matsalar shi gabansa ne ya tsuke ya koma ciki, wallahi in yana aiki da wannan gabansa zai rika warwarowa. Kuma idan har ka hada wannan maganin ka sha shi, ina tabbatar maka da aran da kala san kusanci iyalinka zaka ji canjin da baka taba jin irin shi ba a duniya. Kuma ita kanta ta ce ma ta ji canji, wai wani abu ka shawo. Wannan majarraban ne amma da izinin Allah. In aka gwada zai yi kawai, in ka ga bai yi mutu ba a gwada ba. Dan ni abin da na yarda da shi shine cewa duk abin da aka bani na san bai yi sai Allah ya yarda. Amma in na gwada abu na ga bai yi ba, na ƙara gwada na ga bai mutu ba bani mai kyau ba kawai. Amma in dai mai kyau ne, in na gwada bai yi ba, in na ƙara gwadawa zai yi mana. To wannan majarraban ne. Duk wanda ya gwada ya ci arzikin manzo Allah. Kyauta ne wannan aka bada. Da Allah ka jaraba ba ƴaƴanka su ma ka ce musu zo su lasa ko ka hada musu nasu daban ka ba su, bai da wahala. Zuma kawai zaka sa kuɗi ka saboda tafarnuwa ka zo ka hada abinka. A cikin gida ka ne wani tsaftace ka gyara ka sa a share a shanya ta bushe a dake ta zama gari. Sannan kuma matanka ka ba su nasu za su ji daɗi. Za ka ga yaron ka yana karami amma yana da fawa, yana kazar-kazar cikin mutane. San yake rirrike wa mutum gaɓoɓi. San yake sa mutum amosani na kada na kafa nan, a kafan mutum ta kumbura ko bayan shi ta ciwo ba dalili. Sanyi ke kawo dandruff, shi ke kawo idan mutum kada ganin yayi fari ciki haka, shi ke kawo ciwon kunne da ciwon haƙori. So duk wanda Allah ya sa yake da wannan matsala ya tafi je ya hada wannan. Idan kuma sana'a kace sai da magani, tsakani na da Allah da ya halace ni, in Allah ya yarda sai na zama ɗaya daga cikin wanda kake alfahari da shi. Sai ka raka kirana da mai gida, albarkan manzon Allah. A je a jaraba wannan za a samu biyan bukata daga gurin Allah mabuwayi. Ba ni ke yi ba Allah ke yi, amma da an yi ba za ji kunya ba. A bangaren sanyi wallahi kowane iri ne. Kuma in dai kana son karfin ɗa namiji, karfin gaba da yin kusanci matarka, ta ji karfin ka ya kai, kuma da san da namiji take tarawa ba da mace uwarta ba. Wallahi in ka hada wannan ba za ka yi kunya ba. Ga wanda kuma yake cewa yana yawan zuwa ga matar shi amma sau ɗaya yake sai ya faɗo, ka je ka jaraba wannan, albarkan manzo Allah kai ma ba za ka kunyata ba. Dan haka ai sharing ba dan ni ba, dan al'umman manzon Allah ta ƙara. Duk wanda ya sharing din nan Allah ka haska masa kabarinsa. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bamu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda suke neman number waya ta kuma akwai number ta akan profile dina. Wanda kuma suke son zuwa gidana ana samu na ran Lahadi, ran Litinin da ran Talata wani lokaci. Amma Lahadi Litinin ya fi zama garanti in ka zaka same ni da izinin Allah. Allah ya bamu da manzon Allah daga almajirin Kwalibin Fada Jibiya.
da Allah dan uwana ban san a wuce yau ka je ka gwada a yau din nan ka sha mamaki in dai ka gwada za ka yi min addu'a wallahi ba za ka ji kunya ba insha Allah